Kwanakin baya na kawo muku labari akan cewan telecommunication service wato kamfanonin sadarwa na ƙasar nan gabaki ɗaya MTN, Airtel, Etisalat, Glo suna yunƙurin su ƙara kashi 100 na harajin da suke tatsamu. Sun miƙa ma gwamnatin tarayya wannan abin buƙatar tasu ta hanyar Minister of Communication and Digital Economy wato Mr. Bosun Tijjani. Sai dai a lokacin ko da na kawo muku labarin Bosun Tijjani ya ce kashi 100 da MTN da kuma Glo da Etisalat da Airtel suke bukatan a ƙara na harajin da za su dinga tatsan 'yan Najeriya kashi 100 ba zai yiwu ba. To a lokacin ban gaya muku kamar nawa bane za a dinga cajan ku, duba da ba a riga an amince da wani sahihi percentage da za a ƙara ba. Sai gashi wannan ranar Litinin din da ta gabata hukumar sadarwa ta ƙasar nan wato NCC, Nigerian Communication Commission ko ina faɗa daidai, NCC ta fitar da umarni ko in ce ta fitar da sanarwa cewa za a ƙara 50% kashi 50 na abin da ake caji akan 'yan Najeriya. Me hakan yake nufi? Yanzu da yawan ku kun ƙagu akan ku ji nawa ne sabon farashin abin da za ku biya, duk da dai har yanzu wayannan kamfanonin sadarwar an samu bayani wanda ba a riga an tabbatar ba cewa su sun ce wannan kashi 50 da aka ƙara ya musu kaɗan. To amma nawa ake tunanin kuɗin kira zai ƙaru? Nawa ake tunanin kuɗin tura message zai ƙaru? Sannan kuɗin data, musamman irin masu amfani da data, kamar nawa ne zai ƙaru? Bara mu yi calculation ɗin kaɗan. Yanzu sofa bayanai sun nuna ana cajin 11 naira a kowane minti ɗaya na kira. Ana cajin naira 11 na MTN muke ɗauka as an example, ana cajin naira 11. To sai aka ce za a ƙara by 50%. Idan by 100% ne wannan 11 ɗin za ka yi multiplying ɗinta by 2 a kowane minti. A kan kowane minti za ka yi multiplying ɗin shi by 2. Wato 11 times 2 zai baka 22. Idan da an ƙara wannan harajin by 100% yana nufin za a dinga biyan 22 naira per minute na kira. Sai dai kash 50% aka ƙara. To tun da 50% aka ƙara, za ka ɗauki 11 nan ka raba ta zuwa gida biyu. Idan ka raba ta zuwa gida biyu za ta baka 5.5. To already daman yanzu as of now ana cajin mu ne naira 11 ko duk minti ɗaya. To tun da ka raba wancan 11 zuwa gida biyu ya samu 5.5, sai ka ƙara wannan 5.5 ɗin da wannan 11 da yake jingine wanda ake cajin already yanzu tun da 50% aka ƙara. Wannan yana nufin cewa a kowane kira akwai tabbacin za a koma cajin naira 16.5 duk minti ɗaya. Duk minti ɗaya akwai yunƙurin cewa za a dinga cajin mutum naira 16.5. Hakan na nufin cewa idan ka saka katin naira 100, in ka saka katin naira 100 a MTN, akwai yiwuwar za ka yi kira ne na minti 6 zuwa minti 7 kuɗinka ya ƙare. Wannan a sashin kira kenan. Mu dawo sashin tura message. A yanzu haka duka telecommunication services din suna cajin mu naira 4 ne na tura message. Sai aka ce za a ƙara kashi 50 ba kashi 100 ba. Inda kashi 100 za a ƙara, za ka ce kuɗin nan su biyu. Tunda kashi 100 aka ƙara, amma tunda ba kashi 100 bane kashin 50 ne, wannan hudun da ke gefen nan idan ka ɗauke ta ka raba ta biyu za ta baka biyu. So already dama ana cajin mu naira 4 ne. To ita wannan ɗayan hudun da ka ɗauko ka raba ta biyu, ka ɗauko biyun ka haɗa ta da wannan hudun, zai kasance za a koma caji naira 6. Naira 6 za a koma caji akan tura message. Sai mu ɗauki sashin siyar da data. Sashin data dai a yanzu dai kusan ko'ina ko yawancin wurare ana siyar da data akan naira 350 ne. So idan aka ce an ƙara data by 100% yana nufin za a dinga siyan data 1 gig akan naira 700. Amma 50% aka ƙara. To tunda 50% aka ƙara, ka ɗauki 350 nan da ake siya as of now ka raba ta gida biyu zai baka naira 175. Idan ya baka naira 175 wato 50% kenan, sai ka ɗauki wannan 350 ɗin da muke da shi ka haɗa 350 da 175 naira
zai baka naira 525. Wato based on analysis da yanzu sofa yana nuna cewa data 1 gig zai iya kai 525 zuwa 530. Direct sale kenan, direct to retail sale, banda kamfanoni da ke sayar da data da ake siya a website directly, kun gane? So amma dai on an average yanzu dai bayanai na nuna cewa za a kuma siyan data 1 gig akan naira 525 zuwa 530. Oh, ta na tausaya ma kaina. Yawancin irinmu da yanzu muke loda data kullum, kasuwancin mu ta hanyar data, gashi din aka bata mana rai muna loda data mu shiga kafar sada zumunta irin su Facebook don kallon reels mu ci dariya. Yanzu ya abin zai kasance kina, akwai aiki da Allah ya kawo mana mafita. Najeriya kenan. Sai an